Ba dai jihar Kano ba kuna ji kuna gani sai dai ku je Abuja ku yi kamaka. Kake ji duka daya dan Musa mai kwashin gurba. Ba dai jihar Kano ba kuna ji kuna gani sai dai ku je Abuja ku yi kamaka. Kake ji duka daya dan Musa mai kwashin gurba. Ba dai jihar Kano ba kuna ji kuna gani sai dai ku je Abuja ku yi kamaka. Ba dai a jihar Kano ba mulki sai dai a je eka. Ba dai jihar Kano ba kuna ji kuna gani sai dai ku je Abuja ku yi kamaka. Kwankwasa shi dai ya daka musu hawa sun watse. Ba dai jihar Kano ba kuna ji kuna gani sai dai ku je Abuja ku yi kamaka. Kwankwasa turken ƙasa